A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi turi Bluetooth da zanda, kamar babbar waya da ƙarama ko kuma duk dai da ya kamata dai. Inda kwamfutar kama ka tura mata application ko waƙa ta Bluetooth, ga yadda za ka yi da zanda. Na farko za ka iya shiga ta zanda ma, bari ka ga in ka shiga zanda sai ka ɗan jira. Yauwa gashi da ka shigo zanda nan fuskar za ta nuno maka, ɓangaren app kenan, nan gurin za ta nuno ma. Yauwa bayan kun danna nan gurin sai ka zaɓi wanne sound kake so ka tura. Bayan ka zaɓa ka gane shi sai ka fita, sannan ka tafi Bluetooth wannan. Yauwa bayan ka zo Bluetooth ɗinka sai ka kunna shi, sai ka kunna wayar da kake so ka tura ko kuma ita ce za ta tura ma. To gashi nan sai ka kunna, bari a yi searching ɗinsa. Yauwa bayan ya gama pairing, ka yi pairing ɗin su kai. Daman ga wayar da nake son tura Honor 5A, ga ta nan ita zan tura, sai in koma zanda ta. Gashi nan sai daman na zaɓi waƙar da nake son tura, ga ta nan. Yauwa sai ka danna wannan ƴar kibiyar, ga ta nan wannan ƴar kibiyar mai alamar share kenan, sai ka danna, sai ka zaɓa nan. Ka ga bai nuno su duka ba, ƙwaya biyu ya turo. Za a iya tura ta email ko ta Others. To Others ɗin nan nan za ka taɓa. Gashi nan ga medias ɗin da za ka iya tutturawa, ga ta ko'ina ma in kana so za ka tura, ga alamar Bluetooth nan. Ka tsaya ka duba sosai, ga alamar Bluetooth nan ya fita. Yauwa gashi nan alamar Bluetooth ɗin nan za ka taɓa, sai ka taɓa, sai ka zaɓo wayar da kake so ka tura. Yauwa in ka taɓa alamar Bluetooth ɗin sai ka ɗan jira. Ga wayar da muka pairing nan Honor 5A, naman na taɓa ta. Gashi nan yanzu yana tafiya 0. Yauwa gashi nan sai ka accept a waccan wayar, yanzu gashi nan yana tafiya. Yauwa gashi nan ya ma kusan gamawa. Yauwa ya gama. Ka ga yanzu ka tura kenan. Wannan ita ce hanyar da za ka yi. Yauwa da Allah ku manta da subscribe, ku yi share da comment inda akwai mai tambaya.